taimaka maka a wajen Allah. Imam al-Qasimi a cikin tafsirinsa Mahasin Ta'wil mujallad na farko shafi 429 yace Allah sarki yana kokarin nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan fa yana so Yahudu da Nasara su yadda da shi to sai ya bar addinin sa 100% ya shiga addinin sa 100%. Wato shi ba Yahudi ba in kana neman tsinannen karshen ka same sa kai birki. Idan yanzu kana musulunci 1% musulunci kake ka shigo addinin sa 99% wallahi ba zai da kai ba. Shi ko tsarin sa kenan haka Nasara ma kawai sai ka shiga 100%. Wannan shi ne sharadin farko. Idan ka shigo kuma 100%, idan kai kuma ba jininsu bane nan ma ba za su yadda da kai ba. Wallahi malam Khalifa haka suke da wannan bakar zuciyar. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce kawai ba za su yarda da kai bane tunda kai ba jinin su bane. Sannan Allah sarki anan ya kai makura wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam da fadakar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kar ka yadda kuma kai kokarin gamsar da su dan ba za su gamsu ba. Lan al'abadiya har abada ba za su yadda ba. Da haka maganan kokarin ya zan gamsar da su, ya za su gane, ya za su fahimta, ya zan nuna musu, Allah ya ce ka cire wannan tsammanin ba za su gane ba. Allah da ya halicce shi yake bada bayani